sai a buɗe kunne a ji don ai ya kwace mana abubuwa duka abin da yake so yake yi imana ƙasar ta wace ai kuma incin kai gare mu kuma yanzu arziki muke so yara sun girma ga sunan ko ina su ne kowa ya gansu kowa ya gani hankulan yaran nan namu na yanzu ba na da bane yau su ne kuma sun ɗauka abinsu da hannu yaya kake so mana ai dole ka tashi kai ƙoƙari ko to shine muke so duka jama'a ku gane godiyar da muke yanzu na Allah da al'umman namu yan ƙasa yara sun tashi maza da mata suna son ƙasansu suna so ƙasansu ya ci gaba da zaman duniya kamar kowa daga ko ina a ji sunan Nijar ga arziki ga wadata daga kwanciyar hankali ga menene kamar kowa su ma su ji daɗin haka mun yi shekara 50 an ba mu inci kamar incin kan namu shekara 50 in ka ba da incin kai ai kuma ka shafa ma mutum lafiya ko ba haka ba ne ga shekara 50 muna da incin kanmu malam kuma ban ma iya mai komi ma biya ko menene za ka yi sai an ce maka kai ba haka ba ne haka za ka yi shi wannan incin kai ne ko dai wayo ne takarda kawai an ka ba mu ga maganan namu mai sauki ne to in gaskiya ne abin da nike so zan yi a ƙasata ka yi naka ƙasalka in yi nawa a ƙasata al'umman ƙasana su ne suke da abin ni shugabanci an ka sa ni su suke da dabaran cewa a sa ko a fidda shi ne incin kai amma ba kamar yadda muke zaune yanzu zamanin wannan ta afirka zama ne wannan ga arzikinka ana fidda shi kowane safe sai abin da ka miƙa maka a'a ajewa za ka yi mu duba rabonka mu baka haka ake amma ba kai za ka ɗauka ka ba mu ba mu ya kamata mu cire mu baka naka to waɗannan abubuwa su ne kawai yanzu wannan kuwa abun lokaci ne wuce yake komin daɗewa wuce yake a ɗaure wando kawai kowane ne ya zo ƙasarmu ya zo mana da wani zancen banza za mu kore ka ka yi tafiyarka ƙasarmu kuma abin da muke so a ƙasarmu shi za mu